barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya idan ya furta ta shehu ne a cikin kulliya. Barhama ne barhama ina mai neman ya samu annabi to kai tsaya cikin gausi kai tafakkuri ka ji batun jiya. Da shehu tijanin Maroko ba a yi musu bangare dukansu guda ne ka bincika je kai tarbiya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Akwai wani haske da ya fito farkon bayyana ya caza zikatar rijali ya sa jijiya. Kamar gashi ana gani amma ya ɓoye mana da kane muka san shi sai ya sa kai ta shariya. Barhama ne barhama Ka dale neman ka so shi da san gaskiya komai ka bida za ya baka daddare ko safiya. A yau abuwa yan uwa muna a cikin shehu ne a shi muka narke cikinsa nema muka shagiya. Barhama ne barhama Ina wani bayan ka ya muradin yan duniya da kai suka yin takama a komai suka tujiya. A ya lillahi karku waiwai yan duniya su ma aiki ne suke cikin bara masu tsaya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Ina da dago da wa shehu ruhi na ka sani abinda nake so ka bani shi na yi maka magiya. Ka bar ni da kai dan isar ka tsara min tafiya cikin ka nazarce wa duka hange da idaniya. Barhama ne barhama Muradi na duk abin da na so kai ke mini idan wani ne za ya bani na mutukan tambaya. Asuluki kauce ka ba mu buza mi tazzaba cikin bara mu ba mu so mu warke nan duniya. Barhama ne barhama A ya ainihin haƙiya haƙiƙar Idrisiya uban Salma ubangijin mashaya tulin giya. Ya bara makai ka zo da dodo a garin awe ya caza zikatar rijali ya sa su ganin ɗaya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Gida ba ko ba she shigarsa akwai wahala wuta ta yi wuta rijali na neman su tsaya. Cikin bara mabagwani gaba ɗaya koyo ake idan ka ce ka sani a nan maganar ta tsaya. Barhama ne barhama Sanin barama babu na yi muku rantsuwa gani baya ganin abin da ke a cikin gaibiya. Muna a hijabi da bayyanarsa ya buɗe mana ya ce shi ne asalin abin da ake tafiya. Barhama ne barhama Musulmi ko Kirista duk wanda ya zo masa da soyayyar gaskiya yake tafiya Najiya. Ashe nutsuwa ba ta baka barhama kai nazari ka kare a cikin har ka zamto mara lafiya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Fahimta fuska da Hausa ma an mana magana ka soyi da san shehu za a gane ka a duniya. Idan ka rike shehu za a zage ka da tsangwama ka bar tabbatin kaunu kalli shehu cikin kulliya. Barhama ne barhama Idan nisa yayyawa a ƙarshe gajiya ake da himman gausi ake hayewa sama nahiya. Ina son mai son kashe ko da fir'auna ne a kowace sifa da ni da shi za mu yi tafiya. Barhama ne barhama Dukan wanda ya bar kashe har abada mun rabu ko da shi ne ya yi silar zuwa na nan duniya. Ashe tilas a gani a kale mu da rabbana da ya yi mu ya sanya tarrakin mu yake tafiya. Barhama ne barhama ina wani mai tambaya. Inna lillahi yau masoya gausi ake wa yankan baya cikin abin da suke tafiya. Amma ba komai mu je zuwa za a yi magana a san da gani za ya kalli sun farwa daniya. Barhama ne barhama Ina ma sirrin da ke cikin ranmu a bayyana cikin kirjin makiyanmu za mu yi musu dariya. A ya mun kirta shi duniya ba ta rago ba ce ka san ka zo ne ka
ka bauta sarkin da ya gauraya. Ka gano Allahn da ya yi ka shine aikin kawai, idan kuma ka dakata cikinsa akwai tambaya. Kai ma dubu jazzaba ba ƙarya bace, idan kuma ka ƙaryata mu koma kai tarbiya. Barhama kai naru ne sanan kai aljanna ne, idan an zauna cikin ka kai za ka yi mamaya. Barhama daɗi kake sanan kai wahala kake, suluki har jazzaba cikin ka akwai yan giya. Barhama kai mimiya sanan kai wawiya da ra'iya, na ji zantukan ka cikin kafiya. Barhama kai ne hakikanin komai sun sani, amma ɓoyewa suke saboda zaman lafiya. Barhama na rantsuwa komai kasa kan zan faɗa, domin na mutu ne cikin ka ba na ganin duniya. Barhama nisan mu kai ka ɗauke shi gaba ɗaya, ka sanya idanunmu sun ka kallo a sifar kaya. Barhama kai ne ka sanya jariri magana cikin ruwa, kai ne a sararin nan na samaniya. Barhama kai ne amma sannan kai kurkura, idan mun sha kai muke gani yawa daniya. Barhama ne Barhama, ina wani mai tambaya ya zo ya ji Allahn da ya yi shi shine in ya siya. Barhama shi gaibu ne sanan gaibun gaibu ne, ana bauta ne gare shi tilo yake najiya. Barhama kai ne shuhudu, kai ne a taka kama, masoya na hidima cikin kaya kulliya. Barhama sirrinka ne kaɗan ka sako duniya, ga wanda ya furta a ce da shi ya yi sharikiya. Barhama kai abuwa a mani, in yaska bar mu da kai da'iman ga kai za mu yi jiniya. Barhama kai liɗifi a dan fatahin yarwa, na kira a yi min dan cika ta ɗan Usman mimiya. Shehu ina so a bani komai da na tambaya, domin shewa a tiku dan harazu mu dan gibiri ma domin sa bibiya. Barhama domin sunusu domin su mijin yawa, a duba halin da nake ciki na yi maka magiya. Barhama dan madi domin fatiwa a galaki, domin sai da fatiya an ta umul faidiya. Barhama dan saramu domin shau Abdalla Jafarin, gama komai nake biɗa za a yi kulliya. Barhama domin Ali Sise dan Rahmatu, domin Baba Laminu na kira ka ƙaran giya. Barhama domin Imamu Shewa Sangawuna, domin Salifa bani komai da na tambaya. Barhama domin Aba Inyasi Shau Saminu, abinda na sha shi ya bani komai ba fariya. Barhama ba ni kaɗai ba har da dukan mabiya, akwai Shehu Badu a ƙara kare shiga duniya. Akwai majazubai a basu komai ba tambaya, da sun ji suna so a warware yawa daniya. Asan bawan Shehu ga su tiwai ai abuwa, sharifi ban mali duniyar ka akwai tambaya. Sulemanu akwai Bashir ku ƙara ido kun jiya, domin ba a zama cikin mu sai an wuce duniya. Hassan Sise ga yayi akwai ma mai nasara, ku ƙara tajalli cikin sakar ku tsaya duniya. Ya gausi nan kaso na tsai da bayanin haka, ashe Ahmadu Faira baya komai